dama ta yin waka, dole na gode mai bani shi ne ya yi mini wanga daukaka. Da na sha wuya sosai na sha wahala cikin harka, na yi kamar na yin hauka amma yanzu kwana huta. Ana bani ga masoya na suna sharhi burin su kullum su dan zini, na yarda da wanga baiwa ce sarki na rabu ya bani. Waka dai sana'a ce a jikina wasu sun huta. Kafin waka akwai sana'u da na yau da yawa a duniya, kuma Allah ya yi min baiwa na yi sana'u da soyayya. Na san dai kwayi mamaki to masoya na kudan shirya, ina da uwa uba duniya su ne a gare ni yau jibowa. Mu da talakawa ne tun a fara amma da rufin asirinmu, na taso dai firamare cikin abokai na wa ƙauyenmu, sannan na yo sakwandiri can wani sashi ne makotanmu. Kun ji iya karatu na hakan ne na ga cancanta. Da dankalin turawa na fara na sha wahala, sannan na bar shi na fatin taya wayo Allah, sannan da na bar shi na bumburutuwa cikin wahalta. Bayan nan na yi kafinta kujeru tsab na gyaggyara, ina ɗanye ina a taɓa babu saurara, na daina a taɓa na fara aski to ku biyo da kai saura. Tun da na daina aski na koma waka ba na kyamarta. Na fara wasu na zagi wasu ko a gare ni sai suka, ana ta maganganu a kaina kan waka wasu na barka, amma dai wata magana da gwara ma a ta saka da duka. Yau haƙuri ya kai da wannan matsayin kun